Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci yan uwa, barkanku da ziyartar channel na Darul Furqan TV. A yau insha Allah za mu tattauna ne akan matsaloli waɗanda suka shafi yan uwa mata. Idan yau shine farkon ziyaranka a wannan channel mai albarka na Darul Furqan TV kuma kana buƙatan samun irin waɗannan shirye-shiryen mu a koda yaushe, to ka sauka kasan bidiyon zaka ga kalmar subscribe da jar alamar rubutu ka danna ta. Bayan ka danna sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa sannan ka zaɓo all, domin hakan ne zai sa ku dinga samun shirye-shirye mu a duk lokacin da muka ɗora akan shafin. Sannan don Allah kada ku manta da danna mana like, domin like naku ita ce za ta dinga ƙara mana ƙarfin gwiwa mu dinga kawo muku abubuwan da za su ƙayatar da ku, su faranta muku. Yana da kyau ku tsaya ku saurari wannan takaitaccen bayani har zuwa ƙarshe kafin mu faɗa muku yadda za ku haɗa magani domin magance matsalar budewan farji da kuma wanke cikin. Wato maganin matsi wanda zai matse mace matuƙa, wanda za a ji daɗi yayin aiwatar da sunna, sannan kuma mace kimarta da darajarta zai karu a idon mijinta. Abubuwa da suke haifar da budewan farji abubuwa ne masu yawan gaske, kamar misali akwai ɗibar ruwa tun kafin mace ta yi aure. Wasu sukan iya rasa wato ainihin budurcinsu, wasu tun lokacin da suke ƙanana, a lokacin da ake wanke su akan fo. To idan suka gama ba haya yawanci ana cakudawa ne gaban da bayan duk a wanke. To daga nan idan kashin ya taba gaban mace sai a samu matsala. Tun daga wannan lokacin takan iya budewa ko kuma ni'ima ya gushe mata gaba daya, amma kuma ba a san da hakan ba. Sannan abu na gaba shine yawan daukan abu mai nauyi kamar itace haka, ko ɗiban ruwa a kai, ko kuma yawan tsalle-tsalle da faduwa akan bishiya ko wani abu. Wannan shi ma yana haifar da lalacewan farji, wato mace ta kasance ta bude sosai tun kafin ta yi aurenta. Sannan abu na gaba shine haihuwa, shi ma yakan bude mace. Yawancin mata sukan buduwa amma ba su san irin hanyar da za su bi da dabaran da za su bi domin su matse ba, saboda kalilan ne daga cikin mataye da suka san wannan hanyar da za su kare kansu daga kamuwa da matsalar budewan farji. Abubuwa da zan faɗe su insha Allah zai taimaka wa mace kwarai da gaske wajen wankewan farji, kamuwa daga matsalolin sanyi da sauran abubuwa. Sannan kuma zai taimaka wa mace wajen matsi, darajarta da kimarta ya karu a idon mijinta, sannan kuma soyayya mai ƙarfi ya wanzu a tsakaninsu. Yanayin halittar farji tamkar robar danko ce wacce za ta iya budewa idan aka yi mata talala, haka kuma za ta iya komawa ta haɗe, wato ta tsuke bayan budewa. Tsokokin bangon farji masu motsi ne kuma za su iya tsukewa ko budewa idan mace ta yi yunkurin ta yi hakan, wato idan ta motsa su ko kuma ta matse su ta ciki. Buɗaɗɗen farji loose vagina ko buɗewar farji vaginal looseness wani yanayi ne da ke shafar mata da yawa, musamman lokacin jima'i biyu da kuma bayan haihuwa, inda farji ke canza yanayin halittarsa ya ƙara girma, wato ya zama buɗaɗɗen wuri. Kasancewar naman da ke zagaye da farji mai yi wa zakari zobe lokacin jima'i ya saki, tsokokin sun saki, ba su iya damkar zakari yadda ya kamata a lokacin sa. Kamar da yanayin halittar fatan jikin mutum, wasu mutanen fatar su na da tauri kamar roba marar saukin budewa idan aka jata, wasu kuma fatar su na da laushi da saukin yin talala idan aka jata. Kusan haka ita ma halittar gaban mace take. Wurin haihuwa jinjiri na fitowa ne ta farji, inda wurin ke budewa sosai domin jinjiri ya fito. Bayan wani lokaci da haihuwa farji na komawa ya tsuke. Duk da haka farji ba zai taba komawa ba kamar yadda aka yi shi a da, kamar na macen da bata taba haihuwa ba ko budurwa. Ko da kau an bi hanyoyin magani, farji zai zamanto ya ƙara girma ko da ɗan kaɗan ne, amma ba zai taba komawa kamar yadda yake a baya ba. Sannan yawan haihuwar mace, budewar gaba saboda tiyatar likita, karin kofa lokacin haihuwa tiya, wato ainihin tiyata, da yawan yin jima'i yau da gobe na daga cikin dalilan da ke haddasa budewar gaban mace. Idan budewar farji ta yi yawa yana zama kalubale ga ma'aurata, za ya iya zama matsala a rayuwarsu ta jima'i, saboda wannan yanayi na sanya raguwar ɗanɗanon jima'i ga mace da mijinta, ko ma ya hana mace jin ƙololuwar daɗi orgasm lokacin saduwa. Dalilin faruwar haka shine
farji baya matse wato ya riƙe zakari da kyau ta yadda za a samu ɗanɗanon gugar fata da fata tsakanin ma'aurata biyu, wanda jin wannan guga shine zai kai ma'auratan biyu ga gamsuwa mai ƙarfi a lokacin jima'i. Sannan akwai matsala ta sanyi wanda take addabar mata sakamakon rashin kula da wajen kamar abubuwan da za mu faɗa muku da za ku haɗa insha Allah. Akwai matsalar STDs wato sexual transmitted diseases, sannan kuma akwai matsala ta syphilis, sannan akwai matsala ta gonorrhea, sannan akwai matsala ta infection. Waɗannan matsaloli ne da take haifar da wato matsala gagaruma a farjin mace idan ba a kula an magance su ba. Abubuwa da mace za ta nema domin ta haɗa wannan haɗin abubuwa ne kamar haka. Na farko, ta samu kanamfari kamar cokali ɗaya, sannan kuma ta samu lalle kamar cokali biyu, sannan ta samu ganyen magarya kamar cokali biyu, bayan haka sai ta samu bagaruwa niƙaƙƙe kamar cokali biyu. Idan kuka samu waɗannan abubuwa, to abinda za ku yi ku haɗa su ne, na farko kowanne daga ciki ya zamanto an niƙa, domin niƙaƙƙen ya fi shiga jiki sannan kuma ya fi yin kyau sosai matuƙa ƙwarai da gaske. Idan kuma ma ba a samu an niƙa ɗin ba, babu matsala, za a iya amfani da su a haka. Na farko za a nemi ruwa ne kamar wato moɗa biyu. Moɗa, idan na ce moɗa biyu shine kamar 3 liters, wato idan aka samu ruwa kamar lita 3, daga nan sai a ɗora wannan ruwan a kan wuta. Idan aka ɗora a kan wuta sai a ɗauki wancan kanamfari cokali ɗayan niƙaƙƙe a zuba shi a cikin wannan ruwan. Bayan an zuba shi da minti 3 sai a ƙara ɗaukar lallen nan cokali biyu, manyan cokali nake nufi, ba teaspoon ƙaramin ba. Idan aka zuba wannan cokali biyu wato ainihin na lallen, daga nan sai bayan minti 3 kuma a ƙara ɗaukan wato ainihin ganyen magarya cokali biyu. Minti 3 da nake faɗa ba dole bane, amma hakan zai fi kyau. Ko da bayan minti ɗaya za ku iya zubawa, ko kuma ku zuba shi ma a lokaci ɗaya, duka ba wata matsala ba ce, domin wani zai iya zame masa ɓata lokaci ne haka. Daga nan idan kuka haɗa waɗannan sai ku ƙara zuba abubuwa da suka rage, kamar wato na faɗi kanamfari, sannan na faɗi ganyen magarya, sannan kuma na faɗi lalle. Sai ku zuba bagaruwa cokali biyu nan a ciki. Idan kuka zuba bagaruwa cokali biyu a cikin wutan nan, sai ku bar shi ya tafasa. Idan ya tafasa da kyau, sannan sai ku sauke. Idan kuka sauke shi, a lokacin da kuka sauke ku ɗan jira shi aƙalla na tsawon mintuna 10. Bayan an jira mintuna 10 nan sai a shiga cikinsa a zauna a lokacin da yake da ɗumi sosai, ko kuma in ce da zafinsa sosai, ba tare da an bari ya huce ba. Idan mace ta shiga cikin, to yana da kyau, ana buƙata, ana so mace ta zauna aƙalla na tsawon mintuna 20 a cikin. Idan mace ta zauna na tsawon mintuna 20 tana wawwankewa da hannunta, tana yi haka, tana zama a cikin na tsawon minti 20, to insha Allahu zai taimaka ƙwarai da gaske wajen wanke dukkan wani datti na infection, datti na gonorrhea, datti na syphilis, har ma da jin zafi yayin saduwa, duk zai magance irin waɗannan ƙananan matsaloli. Wannan haɗin yana taimakawa ƙwarai da gaske wajen matse mace, wato ainihin matsi, wanda a bincike da na gabatar, maganin matsi ne lamba 1 shi wannan. Lamba 1 ya fi dukkan wani tarkace da mace za ta je ta siya tana sakawa a gabanta, wata har ya kawo mata matsala, wata kuma sai ka ganta wani gajaja haka babu tsari. Domin magani yana da kyau a samu ingantattu wanda za a yi amfani da su a samu waraka. Wannan haɗin zai taimaka ƙwarai da gaske mace ko da ko ta haihu ta koma tamkar budurwa, domin maganin matsi ne wanda sadidan bincike kuma ya tabbatar da hakan, sannan kuma ba shi da wani illa side effect. To anan muka zo ƙarshen wannan shirin. Ina ƙara tunatar da ku kada ku manta da danna liking tare da subscribing da kuma yin sharing. Ku dinga sharing nashi zuwa Facebook, WhatsApp, Instagram da sauransu, domin wasu masu amfana, ku gyara gidajen wasu domin ku samu lada.
wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babban cibiyar magani a Afirka mai suna Kashful Ali wanda ke garin Maiduguri suna tallata muku ingantaccen maganinsu na matsalolin mazakuta tare da matsalar sanyi. Maganinsu yana magance matsaloli kamar haka: yana ƙara ƙarfin mazakuta, yana hana saurin kawowa, sannan yana ƙara girman mazakuta, yana wanke dattin ciki, yana magance matsalar sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea kowace irin sanyi, sannan kuma yana tayar da jijiyoyin azzakari da suka mutu, sannan yana maganin matsalar sanyi mai fitar da farin ruwa a gaba ko jin zafi yayin saduwa ko kuraje a gaba, sannan yana magance matsalar wanda yake istimna'i, wasa da gabansa yana fitar da maniyi har ya kawo masa matsalar mutuwan gaba ko rashin karfin gaba ko saurin kawowa. Ina mai tabbatar muku da cewa wannan magunguna suna da matukan karfi a jiki, suna aiki, duk wanda ya karba dole zai tallata wa wasu insha Allah. Domin wannan cibiyar za su haɗa maka magunguna ne har kala 4, akwai na shafawa, akwai na sha da shayi, sannan za su baka na matsalar sanyi tare da na matsalar basu. A kowane gari, a kowace ƙasa kuke, za su iya tura muku magani har zuwa tashan garinku, sannan ku zo ku karɓa. Duk mai buƙatar ya mallaki wannan ingantaccen maganin to za ku iya ɗaukan namba na sama ɗin nan ku kira, ko kuma ku ɗauki namban ƙasar nan ku yi magana ta WhatsApp. Insha Allahu za ku same su a ko ina kuke.